gwamnati na suna da dama ta duk hanyar da za shi bi domin a ga an hiddo kuɗi domin yin aikin ƙasa. In kuna tunani wata shekara Cote d'Ivoire Alassane Ouattara shi ya ƙirƙiro carte de séjour, an ka azama 'yan ƙasa wata diyya wadda duk wanda a cikin ƙasa sai ya ɗauki carte de séjour. In an ka lisa kuɗin carte de séjour kenan an ka lisa wa 'yan ƙasa waje wanda a cikin Cote d'Ivoire idan duk sun ɗauka to gudunmuwar za su kawo a bisa ga ci gaban ƙasa wajen tattalin arziki sai shi zama an samu miliyar 30 ko 40 ko 50. Miliyar kenan 50 akwai abin za su rihewa. To haka ne ake yi ga ƙasa kamar su 'yan minister de finance in an kai budget na ƙasa. Yau kun san dai Nijar ba za ta yi budget ba don ta maha ƙungiyar ƙasashen turai ta cika gibi kamar yadda ake yi can ga gwamnatoci na baya. In ayi budget na miliyar 2,000 sai ya kasance miliyar 1,000 resource interne na kamar duwan kamar irin kuɗi ga da an ce an ƙirƙiro yanzu kamar boro da sauransu su ne za su ba da 50% kamar miliyar 1,000. To su ko miliyar 1,000 50% suna cewa le partenaire exterior kamar ƙungiyoyi masu taimaka ma Nijar kamar ƙungiyar ƙasashen turawa ko bankin duniya ko Union European ko wata abu. To in ba su ba kadda su ba to birshekin nan ba za a wallafa aikin nan ba shi na gazin sai a yi wani zama na gyaran birshe na kwaskwarima kuɗin da an kai tamman su shigo ba su shigo na ƙasa sun shigo na tallafin ƙasa waje bai shigo ba to kaka za a yi aikin da ya kamata a yi wanda bai zanna dole wanda an yi tamman kuɗin da tallafi za zakwa ba zaka sai a soke shi. Tana yawa kuma kuɗin da an kai tamman su shigo an samu kuɗi yadda da an kai zato kuma sai a yi ƙari plan additive sai a yi wani ƙari bisa ga birje amma sai an faɗa ma kuma ƙasa cewa birje na miliyar 2,000 yanzu an yi ƙarin miliyar 150 ko 200 dangance da su kuɗi da sun ka shigo wanda ba a yi tamaha ba ko an rage daga miliyar 2,000 an mai kasuwa miliyar 500 saboda 2,000 nan akwai wanda an kai ta masu shigo ba to dole ayyukan za a yi kansu an soke su kenan an rike birje ƙasa.